mu da Allah. Kai ku ci gaba da aiki mana, menene kuke gani? Alhaji, taimake ni Allah daga Najeriya ne wallahi na zo. Ni dimi ma aiki irin wannan wallahi. Waji fulfulde? Noi, wallahi jam. Ja shamri. Ja wallahi Alhaji. Na kuka. Aje kuna ji hulatan shi. Wadi. Wallahi Alhaji ina so in yi aiki ne ni ma in shi abun shi wallahi daga Najeriya ne. Wani irin aiki? Aiki ko bulo ma na iya dagawa in kai musu. Ba ka iya ɗaukan bulo Zan idan iya wallahi Alhaji. Zan iya. To ka gwada ɗaukar dubul ma sai mu gani. Nagode Alhaji. Ka kawo sa. A kai ka je mun mota. A je shi nan. Mina na. Nagode Alhaji, nagode. Ka ki dubul ma sai mu gani. Madalla Alhaji. Ko kuma ku shiga mana aiki mana. Menene kike zai ne? A'a. Ka kula ne. Alhaji. Kana fasa wannan wallahi La ila. Wayo. Mina na. Alhaji. Mina na. Kai. Mina. Najeriya kake. Kai wannan oga ka taba min oga. Ka taba min oga. Alhaji. Ka zo ka da zai iya aiki. Alhaji. Alhaji yaya. Yaya. Wallahi bulo ɗin kaman ba na Najeriya. Sannu. Bulo ɗin Alhaji. Kama na Najeriya yayi. Na faɗa maka ba ka iya ɗaukar dungul masu. Zai iya amma wannan ɗin kaman ya fi namu. Gaskiya ku je ku sama mishi kawo. Manaja ka sama mishi kawo shi. Ka sama mishi kawo shi. Wallahi wannan bulo yanda na ji shi Alhaji. Ka ɗauki sandan ka ku Najeriya ha'in shi gare ku. Ka ɗauki ka haka. Alhaji ba wani taimako da za a mini Ka wallahi. ce manaja ka ba shi kawo shi. Zuwa ba ka wanke mota. Za ka iya wanke motocin. To. Haba. Shikenan Alhaji. A gode. Ka rike wannan ka sha ruwa. Wallahi komai Alhaji. Wallahi bulo ɗin yayi ƙarfi da yawa wallahi. Ka rike wannan ka sha ruwa. Na gode Alhaji. Yawwa. Adalla. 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 Na gode Alhaji.